You have no right a set din wani ko ka je ka dauki kamera ka kafa. Wai ka gana san content ana biya a YouTube ana biya a YouTube hauka ne? Biya a Facebook hauka ne? So duk suna da cikin wanda suke ƙara jawo matsalolin da ke masana'antar nan. Tofa Nuhu ya fusata ya caccaki raba gardama da tsohuwar matar Adam Zango Amina Uba Hassan inda ya ce abubuwan da kuka yi ba ku aikata ba duk da dai bai bayyana hakan ba amma kamar yadda kuka ji kalamansa a baya suna isar da wani sako ne ga kuma abin da Adam Zango ya faɗa. Matar da na rabu da ita ta fito ta faɗi ƙarya da gaskiya kai na kuka yadda. Na fito ne magana kuka yi ca baka da kaza ka daina ka bar abinka sirrinka ne wani sirri. Wani ɗan jarida. Hukumar tace fina-finai dai ta dakatar da raba gardama na shirin fim ɗin labari na da Amina Uba Hassan matar Adam Zango kan fitar wani bidiyo da ake zargin ya saba wa tarbiyya da kuma al'adun yau da kullum, wanda bayan hakan ne wasu daga cikin 'yan Kano suka fito suka yi ta caccaka inda suka caccaki raba gardama na labari na ɗin da dai sauransu inda ake cewa hakan an yi daidai. Amma ku biyo ni domin ku ji sahihin zancen, sai dai kafin nan muna ka mai fara roƙonku da ku daure ku danna alamar subscriber sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Hukumar ta ce fim tuni dai ta kore su bayan korarsu ne maka jiyo murya Alino inda ya caccaki wasu mutane da suke buɗe ƙaramin kamfani suke ɗaukar bidiyo su ɗora a YouTube, wanda ya bayyana hakan da cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɓata wa masana'antar Kannywood suna, kamar dai wannan ƙaramin kamfanin na RR Production na mallakin wasu mata su biyu, wanda fim kamfanin Complete ma ba garanti an wani san shi a cikin harkar industry ta Kannywood, amma shine ya jawo aka kori waɗannan jaruman saboda kamfanin bai san dokoki ba har ya ba su role kamar haka. You have no right a set din wani ko ka je ka dauki kamera ka kafa. Wai ka gana san content ana biya a YouTube ana biya a YouTube hauka ne? Biya a Facebook hauka ne? So duk suna da cikin wanda suke ƙara jawo matsalolin da ke masana'antar nan. Ina ga ba industry ba dai kadai a gudanar. Shine wani zai yi hoton wasu sun kawo min abin nan kaya wai irin ɗaya daga cikin tailoring companies ɗin ne matasa ne masu tasowa kaza da Allah sun mun wani dinki ne sun kawo. Hana ke tambaye sun to ya aka yi kuka san measurement ɗina ko dinka ba ai kawai mun yi assessment mun yi abin nan to kaga dole ka encourage din su. Suna shigowa ɗaya daga cikin su kawai daga kyamara nace me zaka yi kyamara? Ai video zamu dai nace video kai me da shi ka tambaye ni izini. You have no right kawai ka zo ka kafa min kyamara ba dalili. To amma an kai sai ga wasu ce ai yana da wulakanci baya son mutane, yanzu kawai dan zaka zo ka kafa min kyamara ba dalili na ce babu shi na zama na da wannan abu da ya fito a safiyar yau. A hukumar tace fina-finan Hausa ta dakatar da wasu jaruman mu guda biyu da shi wanda ake lakabi da suna raba gardama, wanda shi ne ya fito a labari na Garba Shehu da kuma zan so ne ka faɗi sunan shi sannan da kuma ita Amina. An dakatar da shi Garba Shehu wanda yake da lakabi da suna raba gardama a fim ɗin labari na, sannan da ita Amina wadda kowa ya santa, ita tsohuwar mata da mai Zango wadda take yin fina-finai, dukkan suna tashe a fina-finai na Kannywood. An dakatar da su bisa wani bidiyo da ya bayyana wanda ya nuna wasu rashin da'a a mu'amalarsu ta fitowa a wannan bidiyo. Hukumar tace fina-finai ta ga bai dace da ɗabi'unmu na Kano da kuma abubuwan da ake ƙoƙari a kaucewa a wannan masana'anta ba, ta dakatar da su. Kuma da safe na tashi na ga labarin kuma ne kwantaktin ƙungiyata da sauran chapters ɗinmu na arewacin Najeriya suka bani goyon baya akan cewa lalle mai supporting wannan decision na hukumar tace fina-finan Hausa. Amina Rani tsohuwar matar Adam Zango, wallahi biki kyauta ma Adam Zango ba, biki kyauta ma Haidar ba, sannan kuma biki kyauta ma dangantakan da ke tsakaninku ba. Hukumar tace fina-finai ta dakatar da ke, kuma wallahi wannan shine mafi daidai, sun burge ni. Jama'a duk wanda bai san abin da ya faru ba ya je ya sace din Ono Kiban zai ga asalin bidiyon abin da ya faru. Sannan masu a musu promoting a muku kuna buƙatar liking a bidiyon ka, kana son a tura bidiyon ka ya tafi ka samu followers da komi ka dauki namba na ka magana ta WhatsApp. Masu sayan coins muna bada coins akan sari, kuma ku dauki namba na ku magana ta WhatsApp. In dai coins ne kake sai akan sari zamu sayar ma 09033874725 090
To dai kamar yadda kuka saurara, waɗannan su ne bidiyon da muka naɗo muku dangane da wannan abu da yake faruwa a masana'antar ta Kannywood bayan dakatar da Amina Uba Hassan mata ga Adam A. Zango da kuma Adam Garba wanda aka fi sani da raba gardama na shirin fim ɗin labari na, da kun ji irin wasu kalamai da wasu mutane suka fito suka bayyana akan dakatarwar tasu. Su wannan kenan, sannan kuma masu kallon mu da masu bibiyan mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai dai kar ku manta, idan wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. So mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu da kuka mai albarka na Sahiba Blogs TV.